Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi alkawarin farfaɗo da tattalin arzikin Najeriya. Wuta ta ƙone wani hotel na alhazan Najeriya a Saudiyya. Jam'iyyar PDP ta roƙi shugaba Tinubu da ya sake bita kan farashin litan man fetur da na lantarki a Najeriya. Ba da jimawa ba lantarki zai inganta a Najeriya, cewar ministan makamashin Najeriya. An jirge jami'an tsaro a fadar Sarki Sunusi Lamido Sunusi don tabbatar da bin dokar hana shawon sallan bana. Limamin Juma'a ya rasu bayan kammala sallar Juma'a a jiya a Maiduguri. Ya dace a cire sarakuna ƙarƙashin gwamnoni kuma a sami muhimman mutane domin su dinga zaɓa mana shugabanni, cewar Sheikh. Gwamnonin Arewa sun yi jimamin rasuwar tsohon alƙalin Najeriya Muhammad Uwais. Ƙarshen kanun labaran namu na yau kenan. Sunana Hauwa Adamu da na karanto nake yi wa masu kallo da sauraro barka da sallah.